Kai malam wai me hakan ne? Lafiya? Sannu. Yawwa. Wai can tarin me nake gani ne? Ba ka da labari? Ba ka da labarin wannan gwamnati abin da take ba tallafin da take ba al'umma? Tallafin me? Naira 10,000 da ake ba al'umma. Kai! Wannan rigar ka canza ta wallahi. In dai aka baka na rantsi da. Kace arziki na dawo. Baka da matsala ai. Wallahi baka da matsala. Zan yi kara'i. Kaga zan sai talo-talo, in sai agwagwa, in sai dawisu. Kai, 10,000? Ha kwarai kuwa. Bari ka gani. Abin naka azimin ne. Malam ya ka zo mana a fusace kaman zaka shiga mana kayan aiki baki ga aiki muke bane? Dala ku ya hakuri da Allah. Ina da mara lafiya ne shi yasa na zo nima a taimaka min a yi min wannan abin da wuri a taimaka min. Ka san tun yaushe suke a nan wayannan kafi su uzuri ne su? Ku ya hakuri da Allah kun ji ku ya hakuri. Amai? Ku ya hakuri. Ku ya hakuri. Mu ma uzurin nan gare mu fa tsakani ga Allah. Aji da koma baya ka bulayi. Ku ya hakuri ku taimaka a yi. Mara lafiya ne. To nagode. To nagode. Allah ya taimake ka. Nagode. Me sunanka? Sunana kunkuru. Kunkuru. Malo normal ne. Me lamba account ɗinka? Ni da bankin ƙasa nake amfani da shi ma tun da na aje naira 35 a ciki ban ƙara kuma saka komi a ciki ba. To shikenan zan ma da nawa. Kana da waya? Ina da waya. Bismillah kawo mana waya. Wai gashi. Aba malam waya aka ce ma fa handset waya tuna mai mana irin wannan. Handset irin wannan. Ai ban da waya ne. Sai dai a taimaka dai a yi mun. Zan ma da tawa dai zan sa ma da tawa. To nagode. Nauyin yari ya kare a kai. To nagode. Yanzu abin da za a yi na yi ma yanzu kuɗin za a turo a wayata in ya so sai ka zo kan tudu. To shi kenan. Zo da wuri gobe ka karba in ba haka ba kuɗin ka zai sha ruwa. Nagode. Yawa. Allah ya bata lafiya. Nagode. Allah ya bata lafiya. Yawa sai an Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Yawa. Bani kuɗin. Bani. Haba kunkuru. Gaggawan me kake haka? Kai da na ce ma ka zo kan tudu ka samu yaushe muka yi da kai. Haba ku dinga bin duniya a sannu sai ku ci moriyar arziki. Ban kuɗi na. To. Ya ɓuri. Za ka iya shege? Ya ɓuri. A fika ta a fika Ya ɓuri. Allah isa. Buguwa zalimi. Allah isa.